Daga lokacin da mutum aka ba shi account da PIN ya sanya su, to zai yi login in kamar yadda za mu yi nan wurin. Yanzu an yi login in, ya nuna received. Shi wannan received ɗin yana nuna bayanan da dai ya kamata su shigo cikin wayar daga can manhajar su, ko kuma in ce kundin manhajar su, to ya shigo. Mataki na gaba shine sai mutum ya je wajen task, sai ya latsa. Nan cikin task nan duk bayanan suke, kuma nan zai buɗe ya gansu. Gashi ya buɗe a cikin kalmomi 1000 da za a yi, ya nuna ba a yi ko ɗaya ba, saboda gashi ya nuna sihili wato 0. Daga nan sai mutum ya latsa start. Ga start. So, yanzu start ya bado, amma an ce please read and confirm the content of the contract carefully. Wannan ana maka bayani ne cewa ka karanta ka kuma fahimci abinda wannan kwangila take ta ƙunsa, don ka fahimci ya take da ƙa'idojinta. So idan haka ne sai mutum sai ya zo wajen wannan tauraruwa sai ya latsa ta. Ga wurin signature nan. Kafin signature ɗin, ga mai bukata zai karanta dukkan bayanan ga su nan tiryan har zuwa ƙarshe. To sai a latsa signature. Shine in ƙa'idojin da aka bada sun ma, za ka latsa signature. In ba su yi maka ba, sai ka latsa give up. Shine wannan wanda yake da wata kala ba blue ba. So sai ni yanzu da yake na gamsu da ƙa'idojin, sai in latsa shi signature ɗin. Daga latsa signature sai wayar ta koma a kwance, inda zai ban daman in yi signing. To, wannan signing ɗin bai kama da nawa ba, sai in goge shi, sai in yi yawwa. To ga yanda nake signing ɗina ya yi mani, sai in sa submit, wato na amsa a ci gaba da aiki. Gashi yanzu tana ƙoƙarin ta tura cewa to wannan aiki da aka ban na ce ya yi. To, ana gamawa sai aka dawo har an ban jimlar farko da zan fara aiki da ita. Tunda an ban jimlar farko da zan fara aiki da ita, sai in latsa microphone in gani. Daga latsa microphone sai gashi ta fara nuna cewa in yi recording. To yanzu ni ba recording nake ba, surutu nake yi, kuna ji, bari in ji. Daga latsa microphone sai gashi ta fara nuna cewa in yi recording. To yanzu wannan wanda na kusan na yi shi ba daidai ba, ya zani in sake shi? Sai in sake latsa microphone ɗin nan in yi sabuwar jimla. Wannan shine mataki mafi sauƙi na fara shi wannan aiki.